Ga wasu ƙasaitattun fina-finan Indiyan Hausa na musamman daga kamfanin Sultan, Karfin Dantse, Mafarauci, sai kuma Taku, sannan da akwai Shindu, na gaba kuma Yaƙi da Rashawa. Duka waɗannan fina-finan da kuke ganin tallansu yanzu haka ba za ka same su a ko'ina ba sai a cikin group namu na VIP, group wanda ake biyan kuɗi a shiga, group wanda nake muku tallansa a koda yaushe. To gaskiya in dai kai ma ka san fina-finan Indiyan Hausa suna maka wahalar samu, to nesa ta zo kusa. Duk waɗannan fina-finan Indiyan Hausan ba za ka same su a ko'ina ba sai a cikin group namu. So ga number da za ka ɗauka ka yi magana bisa WhatsApp ka ce kai ma kana son a saka ka cikin group na Indiyan Hausa, amma fa ba kyauta ake shiga group ba. Don haka tun kafin ma ka ɗau number ka yi magana ka sani tun anan cewa ba kyauta ake shiga group ba, sai mutum ya biya kuɗinsa sannan za a sanya shi. Ka biya kuɗinka a saka ka cikin tsarin samun fina-finan Indiyan Hausa ko waɗanne kala, ba iya waɗannan da nake muku bayanin sa yanzu haka ba, har waɗanda ma ba ku ga bayanan su ba duk za ku dinga samun su cikin group namu muddin mutum ya shiga, kama daga kamfanin Alligator, Sultan, Yusuf Zamani, Al Hussein, Mega, D-Love da duk wani kamfani da ka san yana fassara fim ɗinsa na Indian Hausa. To muddin ka biya kuɗin ka shiga group namu duk za ka dinga samun su barkatai. Sai dai duk wanda ya maka kamar yadda ka ga misalin su, ga sunan daga gefen wannan fastocin, ga sunan fina-finan nan da sunan su da megan su, da ka taɓa wannan yar kibiyan za ka ga fim ya juya ya sauka akan wayarka, sannan za ka iya zuwa ka tura ma duk wanda kake so ka tura ma. Don haka a gaskiya idan kai ma ka san fina-finan Indian Hausa suna baka wahalar samu, za ka zo kan Vidmate ko kan YouTube kai sacin ɗin fim ɗin India amma baka samun sa, to nesa ta zo kusa. Kawai ka san kame wannan number ka yi magana bisa WhatsApp. Yawwa da ka yi magana kawai salam ina son shiga group na VIP, za a tura maka yadda tsarika suke, ka biya kuɗinka a sanya ka, kuma a duk inda kake za a sanya ka cikin group.